illallah Muhammadun Rasulullah ni musulmi ne musulmai Allah ka sani fa ba ni ne ba musulmai shar'an ka mun ba zan yafe ba musulmai kuka ba zai zama waraka ba musulmai laifi na kai na ba zai goge ba musulmai ni ban zamo kamar shedan ba musulmai ba za na so a yo rigima ba musulmai da ni nake ba zan ki fadi ba musulmai sun ce da ni dan tawaye ne musulmai daga baya sun kace dan ta'addadan ni musulmi ne ni musulmi ne Allah ka dube ni na fada musulmi ne in kun kashe ni ba haƙina musulmi mai za ya sa ni zalunci nayi hakan ina riba na musulmi mai za ya kai ni gun sallah nayi kisa da addini na musulmi mai za ya sa na yanka mutum dan kawai cikar burina musulmi Allah ya sani ba zan yi cuta ina da addini ba musulmai ne ba 'yan ta'adda ne ba bursan ne gida da dangi na har uwa idan kuka kalla musulmi babana an kashe shi bani da dangin da duniya zan kalla musulmi ina kankani na zuciya ta mace ido sai kwalla musulmi kalmar dan ta'adda ta bi na a duniya akai min shaila musulmi ba dan mai kisa ko zalunci ba domin musulmi ne musulmai ne ba 'yan ta'adda ne ba man qala la ilaha illallah muhammadur rasulullah musulmi ne kowa ya furta kalmar nan ya sunan shi bayin Allah musulmi ne inda yana da imani bai kashe musulmi wallah musulmi ne Allah zai hisabi kwai sakamako na tabbata kwa kalla musulmi ne farko ga mu bar su mi azumi lahirar mu muka zaba ita ce tabbas musulmai ne ba 'yan ta'adda ne ba musulmai ne ba 'yan ta'adda ne ba Allah ka yi shaida bana rima kwani maso dangi ne musulmi Allah kar ka bar ni in na zamto mayaudari a mutane musulmi Allah kar ka bar ni in na zamto magulmaci na danne musulmi Allah kar ka bar ni in na zama dan ta'adda ni mugu ne musulmi Allah kar ka bar ni in na zamto mai kisa na mutane musulmai ne ba 'yan ta'adda ne ba ni musulmi ne ba dan ta'adda ne ba musulmai ne ba 'yan ta'adda ne ba ni musulmi ne ba dan ta'adda ne ba